Labaran siyasar Nigeria Ayau, tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babacir Lawal ya fice daga jam'iyyar haɗaka ta ADC bayan da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta tsayar da Atiku Abubakar a matsayin dan takararta. Alika Babacir Lawal ya bayyana dalilin da ya fice daga cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC shine ba komai bane face yadda Atiku Abubakar ya samu takara a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Bugu da ƙari, hukumar NSC wato hukumar kwadagon ƙasar ta Nigeria ya watsi da ƙudurin gwamnonin ƙasar ta Nigeria yunkurin ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa naira 100,000. Hakan ya sanya hukumar kwadagon ƙasar ta Nigeria ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta Nigeria ta tabbatar da cewa ta ƙara mafi karancin albashi ya zama kimanin naira miliyan 1. Sannan shugaban ƙasar ta Najeriya ya ƙara cirewa mutane da dama shakku game da zargin mulkin kabilancin da ake zargin yana aikatawa a Najeriya. Inda shugaban ƙasar ta Najeriya ya kaddamar da dakaru kimanin 1,000 min ganin cewa sun tabbatar da kwato ɗaliban da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Inda shugaban ƙasar Najeriya kuma ya nuna halin ko in kula game da ɗaliban da aka yi garkuwa da su kimanin 42 a jihar Maiduguri. Inda har yanzu ɗaliban suna a hannun waɗannan 'yan ta'adda. Ta bangaren Peter Obi ya bayyana cewa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance abokin aiki ne. Ya kasance spaya taya bane wanda sai an samu matsala za a neme shi, wato ba saniyar ware bane injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin jam'iyyar NDC. Mashin me za ku ce game da nuna wariyar da shugaban kasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya nuna da ɗaliban da aka yi garkuwa da su a jihar Maiduguri da kuma jihar Oyo? Mu jira a comment section. Allah ka mana jagora.